@yola. Domin neman asa ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 070-2627-3230. Za ku iya samu na a WhatsApp ta lambar Niger kamar haka: +227-877-24176. Ku yi sauraro lafiya. Kuban tambaran kiɗi sai ya muka da su gaskiya. Su tabbatar takwas ba ta kai goma ba. Da yanci kai kai zai lalaba. Gaskiya. Juma'a ta jira Laraba. Katsina ko yanzu ne za ku ga shugaba. Gaskiya. Abun kwarai sai an jarraba. Shugaba samba zaya cuci mutalaka ba zai shige ya kumbulle gidansa ba sannan ba zai kya mutar mai roƙonsa ba.